zaɓin mu malam ne, zaɓin mu malam ne. Maganar bin tsintsiya lalura ce. Wa alaikum salam. Manjagara garkuwa na'am, garkuwa na'am, manjagara garkuwa na'am, ina jin ka. So ne da kira ka so wallahi towa ne in faɗa maka kada ka kuskura ka je taron APC ba da wannan kwari. APC kuma in manjagara ai ni ka san na ba APC tun da daɗewa. Zangi shugaban ba ta wuta to kutu sai uban doma. Wallahi talakawa ba za ta yi APC Sokoto idan suka zo taro jifa su suka yi. Wallahi manjagara tun inda na gano talakawa ba su APC tun taron da an kai da gishiri. Kai dai shakuruminka Sokoto sun gama yin kunya suna yawo da ƙarya wai walin Sokoto za su karɓa. Ku sani gani nan bari nan duke uba wani. Manjagara kazan nan duk mutawallin Sokoto ya kwashe mata ɗiyan ƙwarai ya basu da dungi. Wallahi ni ne shaida. Wallahi ban taɓa ganin ɗan takarar da bai da kwarin jini ba sai mai gashin baki. Wallahi na yadda ni ne shaida. An gwada ya ƙi shiga. Wallahi bai da mutunci bai ganin girman kowa Sokoto sai baba ko shi ladabin yi siyasa ne. Wallahi ka gano kai ba ma wannan ba ina za su samu kuɗi su sai hula kwano. Manjagara ka faɗa ma masu gidajenka su taimaka musu da kuɗi a sai musu hula kwano. Wallahi ka kawo shawara sarkin tudun duni da Abdulmalik Kashiya da Jarman da Bugin Arzu ku taimaka ku sai mu yan APC hula kwano. Uban doma matawalle kakale ɗan ta sallah baban gida Filisko da Abubakar Abdullahi Bardan Dange ku taimaka ku sai mu yan tsintsiya kulla kwano dan yan sun ka zo taro jifa sa a wala wannan gaskiya ne. Bello sarki tudun shuru da Abdulmalik Kashiya da Jarman da Bagin Arzu ku ba mu abokina kwangilar siya wannan kulla kwanon dan shi ɗai ya san irin waɗanda kai ma ƴan ƙananan ƴan APC nan. Ni kuma zan kawo na manyan su masu hawa saman membari na tabbatar da ni ɗaya ka iya kawo irin wanda kai musu. Uban doma Aminu Waziri kakale ga aba kowa kwangilan nan a bani ita ni ɗaya ka iya kawo hulakon da kawai ne gashin baki. Baba in za ka na yawo ina zuwa.